mai haƙuri ka ƙara jinkiri jira zuwan lokaci komai na Allah ne tabbas gare mu ba tabbaci akwan a tashi wata rana za mu haura gaci mene ma yana samin rabo nai ba a samin idan na ɗau ɓangaren mawaƙa ƙanana mu ƙara haƙuri domin wahala ke kawo daɗi kuma sai an yi jinkiri tafiyar da ke da nasara akwai kalubale iri-iri nima ina kan ƙaddamin mama addu'a ta min akwai lokacin da na je studio da zummar waƙe bayan an gaya min kuɗin na zaro na bayar take amma ko da za mu fara murya sai take nan noke alamar akwai yar mura da murya ta tayo shaƙe na yi waƙar nan tayo amma ta iya nan take yace fito ba za ka iya ba duk da ni ban sare ba na ce bara na sake gwadawa zan iya insha Allah amma yace ba za na iya ba ungo kuɗin kadalla nan ya jefe ni da kuɗina idona ya cika da ƙwalla amma yanzu masha Allah ina rera waƙa kalla kaɗan daga ikon Allah ba fadi ya koma sarki haƙuri ne zai kai ka matakin da kowa zai ɗoki cikin hakan ban sare ba ta kai ina samun maki masoya ina godewa da na rera ku yi jiyawa ba ni mance waɗanda ke ƙara min ƙwarin gwiwa na farko iyayena walla sun sharewa sun ce ya kai haƙuri wataran kai darawa ga abokai na kirki addu'ar ku ban mantawa kun ce da ni akwai lokaci don haka kar na gazawa hadiri ke zubdarwa ga Allah miyo godewa ku waɗanda ke faɗin kargo ya ɗara marke to ku ji ku sani a kowa ake cire wake gumbatu na tafiya dole sai an yaba falke zanen zabawa zai goge kainuwa ta wuce tuge na tsaya sai da na gano kafsayi babu yarimi dole ne kun rike wannan dan kada ya wuce gulmi idan ina yin nazarin nan makiya kuna karan kaimi na san da ba kwa iya komai lantana ba ta zama jimmai shi hannu ɗaya ku gane hakika bai daga jinka duk fasaha ta bature walla baya iya girka hakimin ɗa na sarauta ba a kwaba shi da laka nufi na Allah mai sammai ɗan rago ya zama jarmai duka lalacewa ta kada ba a kama ta da koma masu tsara da digan nan kwangwala ta gama girma auna ba ta kashe zaki rabbana yadda take